'yan ƙur'aniyuna kafiri ne, arni ne, zindiki ne, in ya mutu ba a mashi sallah, ba a sa mashi likafani, ba abin da shi makabartar musulmi. Ina mu ina so. Da fatan an ji shi, za mu bi abun ɗabaka bayan ɗabaka, daki bayan daki. Na farko malam ya yi magana akan cewa akwai su a Nijar, sai mu ci alhamdulillah, tunda malam ya tabbatar akwai su a Nijar, kuma duniya ta tabbatar cewa mabiya alkur'ani zalla akwai su a Nijar. Na biyu, malam ice kafirai ne, zindiƙai ne, ba abin sallah. To sai mu shiga ayoyin alkur'ani. Mi mai alkur'ani ice wanda yake da haƙƙin kafirtawa mi ice cewa fastamsik billazi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim. Yace wa innahu lazikrun laka wa liqaumik, yace fa sawfa tusalun. Fastamsik ya rasulullahi kayi riko. Mu kuma mi aka ce mu yi koyi da rasulullahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Aka ce rasulullahi yayi riko da abun da aka yi mai wahayi. Innaka ala siratin mustaqim, tabbas in kai wannan kana akan hanya miƙaƙiya, hanyar da kake nema cikin Fatiha kullum kana faɗin ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. To kaji wanda yake alqur'ani yana daga cikin wayanda suka rike hanya wadda take miƙaƙiya, kuma alqur'anin nan Allah yace wa innahu lazikrun laka wa liqaumik, shine ga da mutane kuma sawfa tusaluna, da sannu za a tambaye ku wannan alqur'ani. Da haka Allah ne ya yi umarni da bin alkur'ani. Da haka dan ka zo ka ce mana kafirai, ka ce mana zindikai, wannan kuma mu ruwan kamala. Kuma akwai hadisi na cikin Bukhari ba, kwanaki ma na karanta shi, na Ubaidullahi bin Abdullahi, wanda yake cewa lammashtadda bin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wajuhu qala utuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu qala Umar inna nabi sallallahu alaihi wa sallam qad balagahu alwaj'u wa indana kitabullahi, a wata riwaya tace wa indakumul qur'anu hasbuna. Umar bin Khattab kai ka san shi, ya ce alqur'ani ya ishe su, a wurin ku akwai littafin Allah ya ishe mu, ba mu bukatan komai, inji Umar. Ya na hadisi a cikin Bukhari.